daga Limamin Comedy. Sha kallo lafiya. Ina wuni malam? Na gajiya. Na ce da Allah wani taimako zan nema a gare ka. To Allah ya sa zan iya. Wallahi wasu bayan Allah ne suka tare ni a wurin sana'ata ta sai da asuwaki. Suka kwace duka asuwakin. Sanadiyar sun nemi abu a hannuna amma ban da abin da zan ba su. To wallahi yanzu haka ma yunwa nake ji, duk abin da ke hannuna sun kwace. Dan Allah ka taimaka min dan Allah. Kamar wani taimako zan iya yi ma kenan? To dan Allah ko dan wani abu ne in dan samu da zan iya cin abinci da shi haka. Bari in duba, ni ma dai ba yawa. I want to be president for you. Jagwai ne. Na gode, Allah saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai. Hai, rayuwa kenan. Assalamu alaikum. Na wuni malam. Lafiya kalau wallahi. Ya kokari ya aiki. Wallahi aiki alhamdulillah. Masha Allah. Dan Allah malam taimako ne na zo don Allah ko da yadda za a dan mun dan girman Allah. Sa zan iya. Wallahi dama ina sana'an rake ne, sai wasu bayan Allah suka tadda ni a inda nake sana'ar raken nawa, sai suka kwace duk raken da na tara. To yanzu haka bani da ma wanda zan ci abinci. Dan Allah idan da yadda za a taimaka min ko abinci in samu in ci. Amma ko na tausaya ma. Mutuncinka kenan. Ba wannan ya haƙuri da ita, mu ma yanayin kasuwan za ka fito. Allah saka da haƙuri. Nagode sosai. Nagode. Nagode, Allah bar zumunci. Na ma fulawa nan a ce gaba ɗayan ta masara ce. Kana ruwa? Na tara fulawa na sha wahala na ba ta ruwa amma ba a zuwa siya ba jama'a. You stupid. Gine-ginen nan ma da ake muna samu a zuwa sai fulawa a sa an daina. Ni gaskiya yanzu na gaji zan ma canza sana'a ne. Ka ji gara. Gaskiya ba ake so ni. Ha ba zan ma canza sana'a ne. Wai ya aka yi ne malam me ya faru ne? Zaka sai fulawa ta ne? Ya ne jira abin da nake ji mana. Zaka sai fulawa ta ne? To me ya faru? Dama dai ina sana'ar sai da goro ne. To ni ma fulawa sai an isiya. Ma sana'a ka zo ni ma malam ka ya kudi ka kale ni ban da ita. Ni ma canza sana'a zan ka ya kudi fulawar da duk ba ci yanzu. Ni ma canza sana'a zan amma me faru? Wasu bayan Allah ne suka tare ni a ta can gangare. Gabaki ɗaya sun kwace goron da cinikin da nayi na yau. Ka dinga ibada. Fa yanzu ma haka wallahi yunwa nake ji. Abin da zan yi. Ka faɗa min yunwa ne, ni ma yunwan da saka ji ina ta maganganu ko ta ina kala suna fitowa baki na yunwan nan ni ma ina jinta. Wannan ma da a ce masara ce, ba sai ka zauna mu samo itatuwa kananu ni da kai ko ba haka ba. Mu gasa mu ci to ba masara ba ce fulawa ce ni yanzu ma ta zama min wahala. A zan yi malam ne, ka haƙuri kawai. Yanzu malam ba wani taimako da za a yi. Ha gaskiya ni yanzu gaskiya taimakon da zan iya ma shine ka wuce kafin ka bata min rai. Kawai ka wuce. Allah ne malam da inda yadda za a yi dan Allah. Wai baka ji ba ne? Shikenan malam. Amma dai dan Allah in dai da yadda za a yi dai dan Allah. Run. Assalamu alaikum. Malam lafiya? Ina wuni? Na gajiya. Ya aiki? Lafiya kalau. Taimako ne nake son na nema a gurinka idan ba za ka damu ba. Kana ruwa? Ni dai ba wai zaman banza nake yi ba. Ina da sana'a da nake yi, sana'a ta ita ce sai da agwaluma. Na fito ina cikin cinikayya na. Shine wasu 'yan mata a ta can anguwan suka yaudare ni. Shine suka kwashe agwaluman da kuma abin da na tara. Idan girman Allah idan da yadda za a yi ka taimaka min da dan abin da zan mani koma gida ko ban samu na maci ba. Abin da ban zan koma gida dan Allah ka taimaka min. Suka yaudare ka. Ka bu banza kenan. Ka halaka. Malam wallahi wannan kudin adashin kakata ne. Haka kama bata mutu ba har adashi take yi. Allah ne ba ta tsawon rai. Kalla wannan. Ba ku dan Allah malam. Dan girman Allah ka ba ni.
ba ka da wani zaɓi. Shegi ya tsinan ne matsiyaci ɗan fitowar ruwa. Da wanda na nema da wanda na samu duka ya kwace. Allah ya tsire wa mamaku. Oh shit! Babaran waya bane. Dan Allah kana da YouTube a wayarka? Ban gane ina da YouTube ba. Ina aiki da wayana kuma ka ce ina da YouTube a wayana. Dan san ka da Annabi. Ka shiga mun YouTube a waya. Okay, tunda ka ce sauna da Annabi bari in shiga ma. Me za ka yi YouTube? Madalla. Ina mamanta. Yawa an shiga. Gashin na shiga. Yawa. Dan Allah rubuta AY Liman Comedy. AY Liman Comedy. Na rubuta. Shi ne. Ka sun dora. Wannan ne dama? An dora wannan channel da kake gani AY Liman Comedy. Channel ne shahararre mai kyau wanda ake ɗora shirye-shirye na ban dariya masu kyau. Na rage da Allah. Gaskiya na kalla. Wannan ai ne mai kyau ai. Gaskiya ni ma dole ne subscribe. Yawa. Bari ma in yi satin gama sauran. Ai da kana na subscribing, kana na ƙararrawa a AY Liman Comedy. Ko da shi in suka ɗora bidiyo za ka shi. Gaskiya wannan shi ne mai kyau. Gaskiya ni ma na gode. Gaskiya na gode ni ma. Hello. Jama'a assalamu alaikum. Ina danna subscribing a kuma danna ƙararrawa a wannan YouTube channel mai suna AY Liman Comedy. Dan ni ma na kalla.